dinga mana sa ido a cikin gida ke nuna mana ita. Rufe baki ba a kasa da kai ba ba ne ka kwashi. Kuma yarinya ta ce wani ba ce ta rashin kunya haba To umma. ai riga an wanke maka kashin ne. Ai ba kai da baki magana. Ni da yau da ni da kai ka zo da ni. Bismillah. Ke ya kika fasa? Ya wannan ba kai ba ya sun tsohuwa. yarka ba ta haka umma dan Allah da Ai kaje Yaran ta banki ke fa umma fa. ya ba da lafiya Kai. ban ba da Dan Allah ta. Yar ba wani ba. Yaran da ke suka yi ta duka na. an doce Yayin an cire miki dan kudi na ka miki kudi ba Allah haka ne ni miki guda min kika na'am ya ga ka koma baya ci gaba ina nan sai ba ma sama kun da wani mawu ba sa ba ma fatin ani na ne ani na ne wa nan gidan awu wace taron mawu ka ta ne dan mawu ka da Allah me yasa ake haka? Wani ba a son samu zaman lafiya ne.